wallahi kana sai yake ka jin daɗi ka gane wallahi ya ma tukunna ba shi wa ya kirawo babansa kirawo banka kirawo babanka dan buga ma kwantar da hankali ka kira bai babanka ka ce sai na kirawo babana ba kwantar da hankali dama kuɗin da aka bani ni ma ya min kaɗan ina da matsala wajen ji ka ɗaga murya dama kuɗin da aka bani ni ma ya min kaɗan contract ne aka bani ban zan tada kuɗin da aka bani bai ishe ni ba iskan ƙarya yan iskan ofis haka ma ake kidnapping ɗin yan iskan ƙarya ya saba abin da kuka iya